Kai abala me ke faruwa na kai zaune a ranar ka da ka zauna a yan nuwa. Wato kai dan fashi ne ko? Dan fashi kuma. Mana inspector don Allah me suna abale? Sunansa dan fashi. To ka da ji inspector don Allah kai kake gaya mai shine dan fashin nan ko? Shine dan fashi. Abale daman kai barawo ne ko? Aka ce mun. To menene bambancin dan fashi da barawo? Kai barawo ne mana. Ka fita. Fidda ni daga nan bakin na ragon. Ba ni ba Musa. Mazubi gaban yaya. To ni dai ban san wannan yaran da hake yi ba saboda ni ba ni ji abin da hake faɗa. Kana ba dama an ce kai dan fashi ne kai kuna tara hanya da wuka ne ko da bindiga? Da wuka. To ai ka ƙara ga min banje ba da wuka ne kuke tara hanya ko da bindiga ne? Da wuka. Ai daman ba zan taɓa ganewa ba in dai kai za ka gaya min magana. To ai shine na gaya. To lalle sai na sa an kama ka an ƙone gidan harƙallar ka. To ina gargadin ka da ka fita a wannan maganar dan ba layin. Kamar ya fita a wannan maganar ba layi na bane. In ka san wata ba ka san wata ba. Ba wata wadda ban sani ba, dai na san duk hatsabibancin ku ba za ku iya kisa ba. Kisa kai asalin kisa ma mai bayar da gwangwaban mutuwa. Ko wannan dan iska ne shi wallahi.